Barka da zuwa tashar tsakar gida. Shin ko kun san yayin mawaƙi Hamisu da yayan Ado Gwanja duk mawaƙa ne su ma? Mawaƙi Hamisu da mawaƙi Ado Gwanja sun kasance shahararrun mawaƙa da ludayinsu yake kan dau a wannan lokaci. Duba da yadda suka mamaye shafukan sada zumunta, wayoyi da gidajen rediyo. Bugu da ƙari suke nishaɗantar da angwaye da amare a gidajen biki. Sai dai wani abu da mafiya yawan mabiyansu ba su sani ba shine yayyansu duka su ma mawaƙa ne da suka daɗe suna ƙoƙarin ganin sun samu karɓuwa a harkar, amma sai Allah ya sa taurarin suna kan ƙannansu. Rabiu RC Top ya kasance wane ga mawaƙi Hamisu Breka, wanda kuma shi ma mawaƙi ne, amma ya fi ƙarfi a ɓangaren waƙoƙin tsimbire, wato hip hop kenan a turanci. Kuma ya kasance ya daɗe a cikin wannan fage, amma daga baya sai Allah ya kawo ƙaninsa ya zama zakaran gwajin dafa a wannan fage na waƙa. Idan ba za ku manta ba, a hirar da Hamisu Breka ya da BBC Hausa a kwanakin baya, ya bayyana cewa ba shi da ubangida a waƙa, sai yayansa Rabiu. Kasancewa shi ne kaɗai wanda ya zaunar da shi ya koya masa yadda ake rubuta waƙa da ƙa'idojinta, don haka shi kaɗai ne ubangidansa. A ɓangaren Ado Gwanja shi ma yana da irin wannan wa da yake mawaƙi, kuma ya daɗe a harkar mai suna Musa. Musa Gwanja ya kasance mawaƙi da ke irin salon waƙoƙin da Ado Gwanja ke yi, amma shi kuma ya fi ƙarfi wajen waƙoƙin siyasa. Shi ma Musa Gwanja ya ƙware a waƙa, in yana waƙa kai ka ce Ado ne, da muryarsa ma kusan ɗaya, amma kuma da ke ɗaukaka ta Allah ce, shi ma sai daga baya ƙaninsa ya zo ya shura a harkar ta waƙa. Da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka ya kuma taimaka wa kowa a harkar nemansa. Amin.